Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya ci zaben jihar Kano a zaben da ya gabata na 2023 din nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa a wannan sabon shiri namu. Yau kotun sauraron kararrakin zaɓe ta Tribunal a jihar Kano ta yanke hukunci tsakanin Abba Kabir Yusuf da kuma Dr. Nasiru Yusuf Gawuna. Kotun ta ayyana Dr. Nasiru Yusuf Gawuna a matsayin wanda ya lahe zaben. Tun ranar dai da aka ayyana sakamakon zaben jihar Kano, wato aka bayyana injiniya Abba Kabir Yusuf a matsayin wanda ya lahe zaben, jam'iyyar APC ta ce san bata yarda ba, Dr. Nasiru Yusuf Gawuna ne ya ci zabensa. Sakamakon haka ne ma ta garzaya kotu, to shine yau kuma kotun ta yanke hukunci tsakanin masu ƙarar biyu. Kotun dai jam'iyyar NNPP dai ta bayyana cewa ita ta ci zaɓe a jihar Kano sakamakon ƙalubalantar da APC take mata. Nan ne mako har yau aka yi zaman ƙarshe lauyan ko in ce barista ta yanke hukuncin cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya ci zaben jihar Kano. Farkon dai abin da ya sa suka shigar da ƙarar kan cewa su ne da nasara sakamakon wai gizon ƙuri'a da aka ce jam'iyyar NNPP ta yi sakamakon akwai ballot paper da ba a tantance su ba, ko a ce ba a musu stamfi ba, shine take kalubalantar ta. A zaben da ya gabata jam'iyyar NNPP ta sami ƙuri'a miliyan 1,130 da wani abu, ita kuma APC ta samu 800,000 da wani abu. A kan haka ne ma APC take zargin NNPP din ta yi mata gizon ƙuri'a, ta ce akwai ƙuri'un da ba halastassu ba ne ba. Bayan jin haka ne mako ta garzaya kotun, kuma kotun ta fara sauraron kararrakin zaben yau, kuma har ta riga ta yanke hukunci ma sakamakon abubuwan da ke yawo a intanet muna gani. Dr. Nasiru Yusuf Gawuna yanzu dai shine halastaccen zababben jihar Kano sakamakon kotu ta ayyana shi a matsayin shine wanda ya lashe zaben da mafiya ƙuri'u masu halastaccu masu yawa. To sai dai tsugunna bata ƙare ba, NNPP za ta yi appeal nan da ba da jimawa ba. Jam'iyyar APC tana ƙalubalantar NNPP ɗin dama cewa ita ce ta ci zaben ta tuntuni. Sakamakon haka ne masu NNPP suke cewa wannan shari'a da aka yi sam ba daidai ba ne, ba Nasiru Yusuf Gawuna ne ya ci zaɓe ba, su jam'iyyar NNPP ne suka ci zaɓe. Yanzu dai lauyoyin an danna muhawara tsakanin juna, kowa ya kawo ƙorafinsa. An karanto ƙorafin jam'iyyar NNPP da kuma jam'iyyar APC. Jam'iyyar APC ta ce Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Nan kotu ba ta yarda da wannan ƙuduri da suka kai ba, sakamakon cewa ba su da hurumin su ce Abba Kabir Yusuf ba ɗan jam'iyyar NNPP ba ne. Na biyu sai kuma cewa Abba Kabir Yusuf ba shi ne ya ci zaben gwamnan jihar Kano ba. Nan ma dai kotun bata karɓi wannan ƙorafi na jam'iyyar APC da suka shigar ba. A ƙarshe dai kotun ta yi la'akari ne da cewa jam'iyyar NNPP ta yi gizon ƙuri'a sakamakon akwai ballot paper da babu stamping ɗin returning officer kenan. Shi ne ma har ta yanke hukunci kan cewa Dr. Nasiru Yusuf Gawuna shi ne ya ci zabensa successfully. Ana nan dai ana ta muhawara tsakanin ɓangarorin biyu, wannan suna cewa su ne da nasara, wannan ma suna cewa su ne da nasara. To kuma dai menene, kotu dai ta riga ta yanke hukunci, sai kuma mu ga abin da Allah zai yi nan gaba. Shin in sun ɗaukaka ƙara sun tafi Court of Appeal za su yi nasara, ko dai Dr. Nasiru Yusuf Gawuna za a ƙara tabbatarwa akan shi ne ya ci zabensa. To zaɓe a Najeriya dai ya koma wani iri. Wasu suna cewa bai ma kamata ana shiga zaɓe ba, sakamakon in an shiga zaɓen ma za a karɓe. To gashi dai ya ƙara tabbata akan jam'iyyarsu Abba gida, wato a 2019 ma dai haka aka yi musu, su suka ci zaɓensu successfully. Gashi kuma yanzu ma sun ƙara cin zaɓe kuma kotun ta karɓe. A 2019 kotu ta karɓe, yanzu ma kuma kotun ta ƙara karɓewa. Shine wasu suke ikirarin cewa gaskiya wannan sam ba adalci ba ne. In dai ana so har a ci gaba, to bai kamata ana danne mai haƙƙi haƙƙinsa ba. Duk wanda ya ci zaɓe a bashi abin shi. Wasu ana ta cece kuce dai a social media da sauran gurare da dama, ana cewa wannan kotun sam ba ta yi adalci ba, sakamakon kowa ya gani Nasiru Yusuf Gawuna bai ci zaɓe ba, amma kuma gashi yanzu kotu ta ayyana shi a matsayin wanda ya ci zaben jihar Kano. To kuma dai menene, nan gaba kaɗan za mu san me ke faruwa, za mu ji me ke faruwa
Allah dai ya sa mu dace, Allah ya zaunar da ƙasar mu lafiya, Allah ya sa mu ci gaba. Amin ya rabbil alamin. Allah ya kiyaye mu.